Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel ku danna subscribe, kana ku danna alamar kararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin buri ɗaya, kashi na 24, wato kashi na ƙarshe. Baba ya yi min abin da zai yi wa ‘yarsa, ko na ce abin da ya yi wa ‘yarsa, wanda ni ma ina yi wa kaina sha'awar samun ingantacciya, wadatacciya da kwanciyar hankalin rayuwar aure, kamar naki. To me zai sa na ƙi zaɓin wanda ya ɗauki matsayin uba a gona? Na amince da duk zaɓi da hukuncin baba a kaina kowanne iri ne. Murmushi Nadi ta yi tare da tausayinta, saboda tana hango maraicin da ke cin famma ɗin a tare da ita, saboda famma ɗin mutum ce mai tsananin so da ƙaunar familinta. Ta sani kewar AM har yanzu yana cinta, sai dai ta mayar da hankali gurin yi masa addu'a tare da nema wa iyayenta gafara. A hankali Nadi ita da iya Talatu da Fadime suka buɗe akwatunan suka zuzzuba kayan a ciki. Komai kuma ya shige abin da babu daga baya, Nadin ce za ta yi wa jeje ɗin magana, sai ya ƙaro ko ya bayar da kuɗi su siyo. Ana kiran magariba ta fito kicin ɗauke da basket da ta jero semo ɗin da ta yi masa da fresh vegetable soup, sai lemon mix da babu suga ko kaɗan a ciki, sai zuma kaɗan ita ma. Wanka ta yau tare da alwala tana fitowa sallah ta fara yi, kafin ta fara shiri cikin wata doguwar Royal Blue Stretch D&G Rubber Fab Gown. Wani hot red lipstick ta saka na Oriflame a kan lips ɗinta, sai powder kaɗan da eyeliners shi ma kaɗan ba a ma ganewa. Ta sake gyara gashinta ta feshe sa da hairspray ta ɗaure sa tsakiyan kai. Ball hot red lipstick ɗinta shine ya fi ɗaukan hankali saboda yanda ya zauna. Shep ɗinta da rigar ta bi ta lafe famma ta kalla. Tana ayyanawa a ranta ita ma sai ta yi haka za ta samu zuciyar mijinta da kyau idan suka yi aure, saboda har cikin ranta ta karɓi auren, saboda ta tabbata jeje zai inganta rayuwarta, ya ba ta kyakkyawar rayuwa. So ita kam ta karɓe sa hannu bibbiyu, tunda Haidar ya gama yi mata nisa, gwara ta rungumi abin da ya sawwaka gare ta, saboda inganta rayuwarta, kar ta tsaya hangen rayuwar da bata da tabbas after all. Zama cikinsu shine rufin asirinta da farin cikinta. Asalinsu ba su da alaƙar jini kusan dukkanin zuri'ar gidan. Aminci ne da amintaka, tun daga kansu baban da amininsa, haka ma jeje da su Dr. Sayid da su Nanu, amma sun riƙi junansu tamkar jini ɗaya. Sun mai da kansu zuri'a ɗaya, suna ƙaunar junansu fiye da komai. Iyayenta su ne silar duk wani kuka da ƙuncinsu, amma still sun karɓe ta a cikinsu, ta zama tasu. Haka ɗan uwanta sun ba sa damar gyara rayuwarsa. Ba ta da wasu dangi nata bayan su, wanda sai yanzu take sanin daɗin ƙauna da tattalin juna, tare da sakewa da juna. Wanda ba su samu ba koyaushe iyayensu na hidimar neman kuɗi, ko ta kyau ko ta saɓanin haka. Murmushi ya sauka a fuskarta a hankali ta tashi ta zo ta rungume Nadi, da ta saka kimono da vel saman kayan cikin farin ciki ta furta thank you Nadi da Tia Noah. Murmushi Naji ta saki tare da rungume ta, ta ce and what are you thinking me for, Mrs. JD Noah? Murmushi Famma ɗin ta sake saki, saboda jin ita ma she will soon be Famma D Noah. Sake cewa ta yi thank you for giving me a wonderful life and family to call my own again. Dariya ta yi tare da ɗaukan turare, ta fesa wa bel ɗinta, kafin ta jiyo ta kalle ta tana dariyar farin ciki. Ta ce welcome to the family too, but ba a matsayin sirika ba, but as new daughter of the Dattiya Noah family. Dariya suka yi dukkansu, kafin ta juya ta ɗauki wayarta da ke ringin, ta ga dad ɗinta ne, ta ɗauka da sauri tana cewa dad, I am really missing you. Amma baba da uncle sun hana ni fita, and this is not fair. Cikin farin ciki ya ce, ƙyale Haidar zan yi miki maganinsa, amma yaya kam sai dai haƙuri duk mu duka. Dariya suka yi ita da Famma, ta ce, Dad kai ma kana shakkar baba bare. Murmushi mai sauti ya yi a hankali yana tuno masifa da daru, irin na yaya dattiyansu. Ba su ma ga komai ba ai yayi sanyi a hakan ko da suka zo duniya. Ya sake wani murmushin kafin ya ce, ku dai ku ci gaba da lallaɓa sa. Sauƙinsa ma kuka samu shi yasa kuke masa wani rashin jin har dai Haidar. Wallahi dad ko yanzu da dama dai, amma baba rigima ne a haka muke son sa. Maganar wasu takardu na wani sabon contract suka faɗa. Ta fara yi masa bayani kafin ta ce masa sauran bayanin suna hannun jeje, don contract ɗin na hannunsa, saboda New Noah's Publications na Zurich a hannunsa yake. Suna gamawa ana kiran sallar isha'i, sai kawai ta yi sallarta tana gamawa ta sake gyarawa, ta fice da wayarta a hannunta. Allah ya taimake ta babu kowa a falon ta wuce danin ta ɗauki basket ɗinta ta fice. Ko da ta je bai dawo daga masallaci ba, ta cire kimononta ta ajiye cikin closet ɗin ɗakinta da ke kallon nasa. Ta fito falo ta fitar da abincin, ta jera a danin ta je kicin ɗin da ke falon.
ta ɗauko ruwa a firij tana fitowa ta ji an rungumo ta baya, tare da sake ajiyar zuciya a hankali. Yana shinshina wuyanta da ke fidda ƙamshin wani sanyayyen ut mara ƙarfi ko kaɗan. Ajiye ruwan ta yi a danin, tare da juyowa tana kallonsa cikin wani irin yanga da basarwa tana wani narkewa. Kallo ɗaya ya yi wa lips ɗinta, ya ji yana neman losing control, saboda they look damn hot and seductive. Ganin yadda yake kallon lips ɗinta idanuwansa na neman ƙanƙancewa, ta ɗan matsa su kamar za ta yi magana. Kasa haƙuri ya yi ya matso ta ƙirjinsa, ya duƙo da fuskarsa ya ɗora nasa lips ɗin a kai tare da lumshe idanu, yana zura harshensa cikin bakin nata. Ƙamshin bota lemon mint ɗin bakinsa ya shiga hancinta take kwaɗayin sweet ɗin ya kama ta. Ta kama harshensa a hankali ta tsotsa, wanda ya sa shi sake matse ta jikinsa, yana sake lumshe ido cikin nutsuwar da ke shigarsa. Tudun ƙirjinta ta sake manna masa, ya saki numfashi da ƙarfi yana sake kutsawa cikin bakinta. Ita kuma tana tsotson harshensa da yake sarƙe da nata. Sai da suka gama shanye mint ɗin a haka, kafin ta zame tare da ɗan kallonsa, ta ga yadda ya kafe ta da ido. A haka jarumi ne mai bawa wasu mazan tsoro, amma a yanzu ta san ya kai gabar da komai ta sa shi yanzu yi zai yi, ba wani dogon musu. Wani irin murmushi ta saki tare da kama hannuwansa ta ɗora a ƙugunta tana cewa honey, come let's have our dinner. Abincin zai fita ranka idan baka ci yanzu ba. Ta ƙarasa faɗa tana yawo da hannuwanta da ke kan nasa, kan ƙugunta zuwa gefen cikinta. Wani murmushin da ba shiri ya sabuto masa, ya rankwafo daidai kunninta, ya ce kawu bai san waye yake lalata wani a cikinmu ba. Da bai ce ni ne mai ɓata masa ya ba, saboda wannan 'yar tasa, ni ta ma gama da wuce wayona. Wata irin kunya ta ji amma sai ta basar, tare da sake riƙo kansa, ita ma ta kai bakinta kunnensa. Sai da ta fara sakar masa wani numfashi mai ɗumi a ciki, cikin kissa ta ce dina. Kallonta ya ɗago ya cike da mamaki, saboda ta gama kwance duka notukan kansa. Zama ya yi ta yi sabin ɗinsa da abincin kaɗan, saboda sanin bai cin abu mai nauyi sosai da dare. Lemon mix ɗinsa ne ma ta san zai sha da ɗan yawa, shi ma dama saboda kaman powerhouse yake, yana ƙara wa maza lafiya ne. Janyo ta ya kan cinyarsa ya zaunar da ita, ta ringa ba su abincin da kanta, idonsa na kanta. Tun anan ta fara jin tsoro na kama ta. Jikinta ya fara sanyi duk sai ta saurara, tana sake sanyi. Kallonta ya yi tare da sakin murmushi yana tunanin ta san ba za ta iya ba ta takalo sa. Abinci ya kai bakinta ta kalle sa a hankali, ya ce eat mana my beautiful bride. Sake kallonsa ta yi da sauri tana kallon murmushin da ke fita a fuskarsa, ta ji ta sake shiga ɗan ruɗu. Shafa fuskar ta yi har zuwa lips ɗinta, ya shafa su tare da kallon cikin idanuwanta. Ya ce I love this and I think it is driving me crazy tun kallon farko. Ya ƙara shafa su hot red ɗin na sake rikita sa, yana jin control ɗinsa na saki, amma ya daure yana sake kallonta. Bai fi so huɗu ta ci abincin ba ta ce masa ta ƙoshi, ta zame ta mai da kayan kicin tare da juya miyar a wani plastic bowl mai murfi, ta rufe ta saka firij. Ta fito tana tafiya cikin wani karya jiki duk da a tsorace take. Kamo hannunta ya cira ta sama yana cewa my beautiful bride, what wrong? Shigewa ta yi jikinsa har suka isa bedroom ɗinsa, ya sauke ta kan gado tare da zare jallabiyarsa, ya ɗauki waya ya kira PA ɗinsa da ya kira sa kusan sau 5. Waya yake yi hankalinsa kwance, tana daga kwance tana kallonsa cikin burgewa da shauƙin sonsa. Yana ganin yadda take kallonsa ya datse wayar tare da kashewa ga baki ɗaya, ya yo gurinta bayan ya rage hasken ɗakin sosai. Ya kwanta gefenta tare da ɗora kansa a kan filon da kanta yake, ya jawo ta jikinsa tare da zura hannu, ya zuge zip ɗin rigarta a hankali, yana cusa kansa cikin wuyanta zuwa ƙirjinta. Yana kaiwa ƙarshen zip ɗin, ya zura hannuwansa cikin rigar, wanda ya sa ta jan numfashi da ya yi sama, kamar zai ɗauke, saboda ɗumin hannuwansa da suka sauka a kan cikinta zuwa ƙirjinta. Jin ta ɗauke wuta ga baki ɗaya sa shi sake shigewa jikinta, tare da zare rigarta ga baki ɗaya har ƙarshe. Ya mirgina ta ƙasa ya yi mata rumfa da ƙirjinsa, mai faɗi da ke bayyane, ya kai fuskarsa ƙasa ya kama bakinta yana kisin a hankali, cikin sake yawo da hannunsa ɗaya a jikinta. 9:40 AM morning, da ƙyar ta mirgina ta sauka daga kan gadon tana dafa kafaɗunta da suke mata kamar an gwabce ga baki ɗaya gaɓoɓin jikinta, saboda ciwon da suke mata. Tausayinta ne ya kama sa, saboda yadda ko asuba da ta yi sallah jikinta ciwo yake yi sosai. Bakin gadon ya ƙaraso ya ɗago ta sama, tare da haɗa ta da ƙirjinsa yana kallon fuskarta, da ta yi fresh. Ya hura mata iska a fuska a hankali cikin kashe murya ya ce, sorry wife. Kwantar da kai ta yi a ƙirjinsa, tare da sake shige masa, tana jin jikinta na sake amsawa. Ta ce, yunwa nake ji, and I can't go inside the house like this. Kisin ɗin lips ɗinta ya yi tare da kamo ta suka fito falo, ya zaunar da ita tare da cewa wait here, bar na dubo famma ta kawo miki wani abu.
You know I can't cook. I don't even know how to. Kallonsa ta yi tana murmushin sonsa. Ta ce, I love you for that. I love you for this also. Ya faɗa yana shafa wuyanta yana mata wani irin kallo. Da sauri ta tura sa cikin shagwaba ta ce, no, this is sweet mouth. Dariya ya yana kallonta cike da mamakin zancenta. Ya ce, la ila sai na faɗa wa kawu ya. Da gudu ta tashi ta bisa, ya fice yana wani smiling. Famma ce ta kawo mata breakfast, suka zauna danin suka ci su uku, har da famma ɗin. Suna ƙoƙarin sakewa da juna sosai, musamman yadda zakin ke takalar Nadi ɗin. Yana mata wasu abubuwan. Ya sa famma jin sha'awar auren na sake shigarta. Abinka da dama ta saba da rayuwar sakewa, sai ta saki jiki kawai da su. Jeje ne ya zo ya ɗauke su suka fita guraren karfe 2 tare da Nano, wanda shi ma Dattiye ya ba su auren Asma'u 'yar Ale Idi kwaya ɗaya, sai kaninta ɗaya Ahmad su kaɗai Allah ya bawa Idin, wanda tare da nasu Jeje za a haɗe a yi lokaci ɗaya. Kwananta 2 tana fama da ciwon jiki, ganin idan ta ci gaba da haka, to duk ta samu kasancewa da mijinta za a riƙa ganewa, ya sa ta nemo juriya da ƙarfin hali, ta saka wa kanta suka ci gaba a haka. Shirin bikin da ke gabatowa suka fara, saboda lokaci kaɗan ya rage. Iya Talatu ta zage da kanta take aikin tsima amarin da ingantattun kaya masu kyau da tsafta, har suna tuna irin algus ɗinsu na da, suna firar da suna dariya ita da Nadi, saboda ita ce jakadiyarta a lokacin cewar Iya Talatun. Sanin babu wani sabo a tsakanin Famma da Jeje, ya sa na ji dagewa gurin faɗa mata abubuwan da Jeje ɗin ke so, da wa'inda bai so da sauran abubuwan da suka fi burge sa. Su ma a ɓangaren su bizi suke, saboda a can ayyukansu sun yi nisa na tallafin da hana ta'addanci da shaye-shaye, ga kowa ayyukan kamfaninsu ya yi masa yawa. Shi Zaki Haidars Buildings ɗinsa shi kuma Jeje Nowe Empire ɗinsu, and that girma ya sake zuwar masa, hutu yake bukata. Nadi kuma aure dole zai hana ta iya riƙe wasu abubuwan. Ta ɓangaren iyayensu kuwa, tuni kawu ya mai da hankali gurin dannar Ale Idi, da cewa sai ka danne zuciya da ido, don wa'innan da kake gani taron marasa kunya ne. Shi ma Nanun da kake gani da katon kansa kamar tayar a kori kura, ba kunyar ne da shi ba, tsaf za ka ga yana kashewa ‘yarka ido a gabanka, su bar ka tsaye kamar hotiho. Kallonsa Ale Idin yayi yana cewa to yanzu ya aka iya, ni wallahi ma kunya nake ji, yanda aka yi musu gini a nan gabanmu ina ji ina kallo, ya dawo ya shige cikin gida da ‘yata cike rufo ƙofa. Cikin tunowa da takaicin da ya ƙunsa, ya ce, naka mai sauƙi ne. Uban da ya fi su rashin kunyar wanda a gurinsa suka koya, ni shi na yi fama da shi na gaji na kawo ido na saka musu, ko maganar na daina. Kana gani kwanakin nan, har wani rashin kunya ya ƙaro a gabana yake shigowa idan tana ciki gurin Talatu, yana kiranta da wasu sunayen banza na Turawa. Ita Talatu da yake dama babbar iska ce aiko a jikinta, ita ma na diyar sokai da hannuwa kamar mariƙin tubarau, kullum ina kallo take rakosa mota idan zai fita. Ni wallahi na rasa ina zan sa kaina. Kuma daurewa kawai nake yi, masifar na cina, to ganin wannan mai jajayen kunnuwan kamar sabuwar haihuwar ɓera, yasa nake dannewa, saboda kar ta fahimci faɗana, ta ce idan ina faɗa gidan Aliyu za ta koma, ‘yar banzar bayan duk yawon masifar da nake makaranta a kanta. Dariya Ale Idi ya tare da gyara zama, yana cewa a gama auren, ai duk watsewa za su yi. Yau da yamma aka yi walimar aurensu, bayan an ɗaura auren da ƙarfe 12 na rana. Inda dubban jama'a suka shaida auren. Sosai amare suka yi kyau, musamman saboda gyara da suka sha na kusan sati 2. Nadima da ita aka yi gyaran duk da hidimar kai da kawo da ta yi mata yawa. Da AM aka ɗaura auren saboda sosai ya yi ta roƙonsu, suka bar sa ya fito saboda ganin ya shirye sosai, saboda dama shaye-shaye ba ɗabi'arsa ba ce, kuma turan da aka tafi da shi ya yi nadama yake tuba da kukan irin rayuwar ɓatan da suka yi. Sutura mai kyau suka bashi ya shirya a ɗakin Nanu da ke kallon na mai gadi daga hanyar gate. Wanka ya shirya ya fito fes, zuciyarsa cike da kunya da farin ciki, kwanciyar hankali da rufin asiri da ‘yar uwarsa ta samu. Sai bayan ɗaurin aure Zaki ya shigo wa Famma da shi har falo. Tana ganin sa ta rugo da gudu ta faɗa jikinsa suka rungume juna cikin tsananin farin ciki suna hawaye. Yanda ta koma yake kallo yana gode wa Allah. Da kanta ta kirawo Iya Talatu da take cewa mama, suka gaisa har da sauran 'yan biki. Nadima ta fito sun gaisa. Ya kalle ta, ya kalli Zaki da Jeje, ya sake yi musu godiya da neman gafara. Famma da kanta ta yi fidin ɗinsa abinci, tana hawayen farin ciki duk sai Jeje ya ji notukan kansa na neman kwancewa. Ya juya ya fice bayan ya yi mata wani kallon ƙasa-ƙasa, saboda yadda take jijjiga jikinta, tana riƙo ɗan uwanta. Zaki ma kama hannun matarsa ya yi, suka nufi fat ɗinsu yana cewa zo, ni ma na yi fidin naki.
na san baki ci komai ba, sai dare ya yi ki fara complain you are hungry. Da yamma karfe 7 aka kai amare gidajensu. Famma gidan dad aka kai ta, a ɗin mijinta da dad ya yi musu, jeren sabbin furnitures masu kyau da tsada. Sai Asma'u da ta tare a sabon ginin da su zakin suka yi gefen gidansu na pad biyu, da su ne za su zauna da matansu, amma suka fasa saboda kowa ya zaɓi zama gidan babansa, wanda su ma dad ɗin ne ya yi musu furnitures. Bayan sun dawo daga kai amaren da ƙyar ta yi wanka, ta kwanta tana nishin gajiya da ciwon jiki, saboda ƙirjinta da ke ciwo, ga jirin da take ji tun ajiya. Tausayinta ne ya sa shi fara yi mata tausa a hankali yana sake saka ta jikinsa har bacci ya ɗauke ta. Jeje kuwa tun da ya shigo pad ɗin ya rufe ko ina, ya nufi bedroom ɗinsa ya yi wanka, ya saka dogon wando da riga na bacci marasa nauyi. Har ya hau gado ya kwanta sai ya ji bai kamata ba bari ya je ya dubo ta. Da sallama ya tura kofar ɗakin daidai fitowar ta toilet, cikin kayan da aka kawo ta da su, riga da skirt na red super exclusive, da yalwataccen mayafi, sai kamshi da siririn kyau take fitarwa. Kallon juna suka yi ta sauke kai tare da ƙarasowa tsakiyar ɗakin, tana gyara lullubinta. Cikin basarwa ya ce alwala kika yi? Kai ta ɗaga masa a hankali tana sake gyara lullubinta. Ba wani dogon bayani ya ce su yi sallah. Sallah ɗin suka yi suna gamawa ya miƙe zai fice. Ita ma ta miƙe za ta nufi bakin gado. Gurin tashi mayafinta ya sa ta komawa za ta faɗi. Zaune, ya yi saurin riƙo ta cikin sa'a hancinsa ya shaƙo masa wani irin ƙamshi da ke fita a wuyanta. Ya lumshe idanuwansa ba tare da ya sani ba. Ya sake cusa kansa cikin wuyanta, jin haka ta ƙanƙame sa da ƙarfi, saboda faɗuwar gaba wanda shi kuma hakan ya ƙarasa kunnosa. Ya rungume ta jikinsa. Girjinsu na haɗuwa numfashinsa ya kusa ɗaukewa. Take ya ɗago ta yana kallon fuskarta da idanuwanta da ke rufe tana fidda numfashi da sauri jikinta na 'yan rawa. Bakinta ya fara ɗorawa bakinsa, suka saki ajiyar zuciya kusan a tare, kafin ya cira ta suka nufi gado a hakan. Washe gari da zazzaɓi na ji ta tashi, wanda ya ɗaga hankalinsa. Ba ɓata lokaci ya kira Dr. Said ya zo har gida ya duba ta, ya sanar da su ciki ne da ita 4 weeks. Famma ma sai da Dr. Said ya duba ta saboda zazzabi da ciwon jiki. A cikin dare guda jeje ya susuce mata, abin har ya fara bata kunya. Ga dad ma Allah ya sa ba ruwansa, take aka kawo mata sabbin masu aiki 2. Tuni kula da ragamar gidan gabaki ɗaya ya dawo ƙarƙashinta. Ita ke abinci suna taya ta da ayyukan gidan. Tuni gidan ya rayu, saboda da babu mace a cikinsa. AM duk ya zo gurin ƙanwarsa, daɗi da farin ciki yake yi ganin rayuwar da ta samu. Shi ne yanzu a ɗakin Nanu da ya bari a can gidan, wanda shi ma Allah ya ɗora masa son Baby Z, shi yasa shi da kawo yanzu suke ɗasawa matuƙa, don shi ne abokin firarsa. Ta ɓangaren aikin rayuwa kuwa, Zaki ya damƙa kula da harkar tallafin hana abinci da shaye-shaye a hannunsa, bayan kula da ƙwazonsa da ya yi a gurin aikin. Shi yasa shi ma ya fara sauyawa sosai. Kyawunsa da kamalarsa suka dawo musamman saboda kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya da ya samu. Gashi ya shige cikin su kawo mutanensa tare suke zuwa ɗaukar karatu. Tun daga Fatiha suke yanzu sun kusa hizifi ɗaya. Tun bai saba da masifar kawu ba har ya saba abinsa. Sati 3 da bikin suka ɗunguma su 4 zuwa Stalin City US, inda na ji tattarar da ayyuka sosai ita da jeje. Suka yi sati 2 suka daidaita komai, suka sake danƙawa Jasmine komai suka wuce. Shi ma Haidar ya yi wasu ayyuka, amma ba kamar nasu ba, saboda shi dama ya bar wani Alan CEO ciya ɗin. Amsterdam suka wuce a can suka yi honeymoon ɗin wata ɗaya, zuwa lokacin ita ma Famma ta fara nata laulayin. Jikinsu su duka ba daɗi. Dole suka dawo Stalin City ko don ayyukansu. A gida ɗaya suke sai dai kowa da fat ɗinsa. A nan suka yi azumi da sallah zuwa lokacin cikin Nadi ya kai kusan wata 7 na Famma na 5. Hajji suka nufa, inda suka haɗe da su kawo a can kawo ya yi ta harare-hararensa har ya gaji. Amma farin ciki falaransa, ko ba komai ya ce sun ɓata da wancan mai kama da jikar aljanu, wato Z, saboda kullum sai sun yi faɗa shi da ita. AM ma ya yi farin cikin ganin ya kusa zama onkul, duk da ga Z nan, amma dai zai samu ƙari. Daga can Najeriya suka dawo sai dai daga airport asibiti aka wuce da Nadi, saboda naƙuda da ta taso mata haikan. Babu wanda ya bar asibitin a cikinsu, saboda damuwa. Sai gashi bata wani wahala ba ta haihu, aka samu namiji sak mahaifinsa da kakansa asalin fata da hasken Ibbo. Kallo ɗaya kawu ya yi masa, ya riko hannun Baby Z yana cewa ke jajayen kunnuwa, zo mu shirya da ke zan yi, wannan ubansa ya ɗauko, daga gani bakina ne zai kama ni, don wannan sai ya sa ni fitowa da hula a juye. Janyewa ta tana cewa a'a, ka ce ba mu sake shiryawa, ka je nima da kaka iya Talatu zan yi da sabon, ban yi ba na yi da kai. Ni kike cewa haka? Je ki idan wannan mai kalar inyamuran ne, ina zaune za ki nemi cetona. Dariya dukkaninsu suka yi,
AM ya ce, Baba ka manta uwayensa ma daidai kake da su bare shi? Jeje ne ya karɓe sa yana masa huɗuba. Ya ce, dama ai kawu wannan soldier ɗin kake ta fatan samu tuni, yake ta tsoron samu dai. Cewar iya Talatu tana dariya. Tsuke fuska ya zai yi magana. Ale Idi ya ce, ƙyale ta laifina ne. Ita Talatun ta ƙarasa masa da cewa da kabari ya aure ni ko? Dariya dukkaninsu suka yi, har shi Ale Idin da Alhaji Dattiya. Shi dai sarki yana zaune kusa da matarsa, sai murmushi yake yi cikin farin ciki, yana sauraron su hannun sarƙe da na matarsa. Ko da aka sallamo su gurin Hajiya Talatu aka maido ta, saboda samun kyakkyawar kulawa. Ai kuwa kulawa sosai suke samu, har ranar suna ya zagayo jeje ya yi masa huɗuba da sunan kawu, wato Muhammad Dattiya, ana kiransa da Sayyid. Bayan suna ƙiri-ƙiri ya so ta dawo ta ƙi komawa, sai da suka yi sati 6 har da kwana 6. Ranar da ta koma, ranar suka ɗora inda suka tsaya abinsu cikin kewa da tsananin ƙaunar juna. Cikin tsananin murna ta ajiye wayar tare da rungume sa, tana cewa onkul famma ta haifi little Z. Cikin murmushi ya ce sai da ya fara faɗa min, to cewa ya yi kar na faɗa miki, ki ce an miki ‘yan ubanci. Faɗawa ta yi kansa tana cewa wallahi ko yanzu an min. Daga asibitin ita ma famma gida aka dawo da ita gurin Hajja, kamar yadda suke kiran iya Talatu yanzu. Zaki ne ya yi wa bebin suna da Ruƙayya, shi ma, saboda jeje ne ke son a sa sunan umman Zaki, da ta sa umman da ita ma Ruƙayya ne sunanta. Ranar suna a ranar jeje ya yi wa matarsa kyautar sabuwar mota fil, haka ma dat. Ko a ranar famma da AM sun yi kukan karamci da rashin ƙyashi da riko da Allah bai saka a zuciyar bayan Allah ba. Sun riƙe su tamkar dama asalinsu ɗaya, wanda sai yanzu suke tabbatar da ba lallai sai wanda ka haɗa jini da shi bane yake zama ɗan uwanka. Yarda da juna tare da amana na sa ka zama ɗan uwan mutum fiye da wani jinin. Bayan bikin suna da sati 3, suka shirya su 3 suka je Dilla dubo mom ɗinsa. AMJJ da ita famma ɗin sai bai bi'ar. Sosai mom ɗinsu ta gane su, duk da har lokacin akwai haukar a tare da ita, amma ba laifi abin ya yi sauƙi. Da za su dawo kamar kar su rabu, suna kuka cikin jirgi, jeje ya rungume matarsa yana lallashinta cikin soyayya da ƙaunar abarsa. Ita ma sai da ta yi sati 7 ta koma gidanta, shi ma saboda gajiya da kawuye da irin rashin kunyar da ake zuba masa a gida ya kore su. Ga ta Zaki da ya gama rena sa, ga ta jeje ɗin, ga ta ita famma ɗin ƙafafu kamar zaren kitso. Ta iya rashin kunyar rako miji idan zai tafi tana wani makalewa. Ko wata 4 ba su gama rufawa ba suka tarkata suka koma warsu su duka. Dama kawun a matsayi yake kullum ya yi ta masifa kenan. Tun yana yi a fili dole ya koma a ɓoye yake yi, saboda ita ma kuma mai jajayen kunnuwa ba ta so. Duk yayi faɗa kwana take yi tana fushi da shi, shi yasa yana ji yana gani abin da 'ya'yansa ba su hana sa ba, jikar da ya gama wahala a kanta ta canza sa, saboda bai da yanda ya iya, tunda ya fi ƙaunarta akan komai yanzu. To masha Allah, alhamdulillah, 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 tammat bihamdillah. A nan muka zo ƙarshen wannan littafi mai suna buri ɗaya. Ina fatan wannan littafi ya ilmantar da ku, ya wa'azantar da ku, ya kuma nishaɗantar da ku. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a cikin wani sabon littafin na gaba. Sa'an nan kar ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing kamar yadda aka saba. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Muttajalingo.